Abu na gaba da zamu tattauna shine kowace rana ka tsara yadda kake so ta kasance. Misali yau da safe kana so zaka je banki ka yi abu kaza, zaka gyara abu kaza a kasuwancin ka, zaka yi kaza. To tun jiya da daddare sai ka rubuta yau idan na tashi karfe 8 na safe zan yi ibada zuwa karfe kaza, zan yi karatu, zan yi breakfast, sannan zan wuce banki straight na dawo daga banki. Duk wani abu mai muhimmanci sai ka sa shi a ciki. Abubuwa marasa muhimmanci su kadai ne zaka bari sai lokacin su ya zo sannan a yi su, amma duk wani abu mai muhimmanci ya zama lokacin shi yana jiran lokacin, ya zama yana nan a cikin littafin ka, yana nan jiran lokacin shi kawai kake yi. Lokacin shi na yi ka bar komai kake ka shiga cikin sa. Abu na gaba da zamu tattauna shine kawai ka fara da lokacin kowane irin aiki yayi, kawai ka shiga aikin, kar ka tsaya jiran wani abu. Akwai wani sirri da nake amfani da shi da lokacin yin wani aiki ya zo mini, nakan yi wa kaina wannan tambayar: shin cimma wannan burin da na shirya nake so in cimma, cin masa shi